gefe na kuma akwai mai gida Tanimu akawu masoyin baba Buhari kware da gaske ka gaya wa duniya jama'a assalamu alaikum ne masoyin baba Buhari ne na'am kuma muna ma fatan alkhairi wannan kudiri da yake so na alkhairi da yake wa kasar nan Allah ya bashi iko 2019 muna nan tare da shi da kwanmu da kwarkutan mu insha Allah to jama'a kun ji Tanimu akawu kenan jarimi na Kannywood yace yana tare da baba Buhari 100 bisa 100 a huta lafiya Allah